Ewo. Daddy, Kada. Yeah. How are you? I'm fine. Please, Stephanie, come. Come, please. My daughter. Yes, sir. Na so you miki wata magana. Nasi Nasiri ya miki offended. Ma kana fushi da shi. But it's high time you forgive him and go back to your husband's house. Please, my daughter. Listen. Kowane aure yana da obstacle dinsa. Ana some problem between couples. Amma hakuri aka yi da juna a ci gaba da zama. Please, my daughter. Daddy. Irin cin amana da Nasir ya yi min. It is better like this. Okay? I am happy, Anang, and it's better like this. No, my daughter. No. Har ke bawa, mekiya. Kofar da za su yi miki dariya. Gashi yanzu naji ana gulma a coci. Wai aurenki ya mutu. Please, think wise. So what? So what, Daniel? So what? Da haka fara gulma? Huh? Yes, Daniel. Gloria, as a good mother, ya kamata ki bata advice ta koma gidan mijinta. She has overstayed in this house. No. Daniel, don't even go there. Don't go there. She has not overstayed in this house. Nka gaji da ita, ni ban gaji da ita ba. Yeah, watch your tongue. Watch your tongue. Christ sake, dan Allah, we still fight on everything. Wai dan Allah komai sai ku yi fada kai. Besides, this is my life. I am old enough yi making decision din nan. Na ce muku ku rabu da ni, akwai aiki a gabana da ya kamata in sa hankali a kai. Ba na bukatar Nasir a rayuwata. Leave me alone. You are poisoning the mind of my daughter. You are poisoning her mind. Daniel, do you know what? You know what? Honestly, na ɗauka an canja mun Stephanie a asibiti da na haife ta ne. Ashe ba canja mun ita. Today, Stephanie has proven ni Gloria ni ce na haife ta. Haba Daniel. How can a lion give birth to a goat? Malam. Nasiru. Na? Assalamu alaikum. Kana tafi da safiya na haka? Allah ni ne. Malam. Yawa. Malam. Lafiya kalau. Na gajiya. Lafiya, musulmi ku lafiya? Lafiya da an zo lafiya. Lafiya kalau. Bismillah. To bismillah mu je.
Assalamu alaikum. Bismillah. Yawa Nasir. Ya hanya kuma. Lafiya kalau ya biya ci ya harkoki. Alhamdulillah. Masha Allah. Bari in kama ruwa. A ka bar shi ma kawai ba damuwa. Ba na jin ishirwa. Kwanaki na shigo daɗin kuwa na zo jana'izar gidan sufi muka haɗu da Malam Lawali. Shi ne ke tambaya ta ina a kwana ne batun shirye-shiryen aurenku da Humaira. Ina ji. To shi ne yanzu da na shigo daɗin kuwan na ce bari in ƙaraso gidan naka in ji ya ake ciki. Wato dama malam akwai ɗan abin da ya taso ne daga baya. Kasuwar ce ta ɗan ja baya ba kamar baya ba gaskiya. To shi ne da nake so a ɗan ɗaga auren zuwa wani lokaci kafin wasu abubuwa da nake jira su ɗan kammalu. A ɗaga aure fa kace Nasir. Me ke na aka mai da ni ne? Mutum banza ke ne aka mai da ni? To bari in gaya ma. Ba za a ɗaga auren nan ba yana nan insha Allah a ranar da aka sa za a yi shi. Idan rashin kuɗi ne matsalarka, ni zan iya ranta maka. Ai duk abin da za a yi. Daga baya ka biya ni ko da kaɗan-kaɗan ne. Amma aurenka da Humaira yana nan daram. Insha Allah sai a yi shi ranar da aka sa. Ba gudu ba ja da baya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Excuse me, sir, can we come in? Yes, you can come in, Suraya. Have a seat. Thank you, sir. Thank you. Ina kwana mamas? Lafiya. Ga aiki. Lafiya. Malam wannan shine guardian na Binta Kabir, special class girl ɗina. Na daɗe da sanin sa Suraya. Ina sarki. Mun yi doguwar rayuwa da shi. Malam Sule ya aiki a makaranta? Alhamdulillah malam. Madalla, ba za ta sani ba. Wata malam wasu yara ne 'yan class ɗina suke bulayin ita Binta Kabir ɗin. Shine dalili har yasa sai ta fara ƙin zuwa makaranta. What? Bullying. A wannan makarantar? Mu ma ba mu fahimci haka ba sai da malama Surayyan ta je ɗan gida wajena na tambayi dalilin da yasa ita Bintan ba ta zuwa makaranta. Shi ne muka fahimci cewar akwai wasu yara idan aka tashi daga makaranta da suke tare ta suke dukanta. Su wane ne? An faɗi sunayensu? Akwai an faɗa. Akwai Khalifa, akwai Yasir, akwai Sudes. Su uku ne. Da Allah je ki to da su. Okay, sir. Malam Abubakar wannan wace iriyar mummunar ɗabi'a ce ake gudanarwa? Gaskiya. Amma to tun da an riga an san sunayensu ya kamata gaskiya ma na ɗan mataki a kai. Ai bari wannan magana. Anya Murja mai gyaran targaɗen nan ba dai kawai ya saya ba ne ba karaya na yi ba kuwa? Kin ji inda nake jin hannun nan? Kamar ana tsira min allura wallahi. Inna, haba inna. Aikinsa ne fa, sai da ya zo kuma ya dudduba ki goggo da hannun nan ya tabbatar miki da cewar buguwa kika yi ba karaya ba. Idan kika yi haƙuri zai daina. Kin san abin da nake ji inda kika san ana tsira min allura a cikin hannun nan haka nake ji. Duk da haka ki yi haƙuri. Zai daina ko kuma ɗauko wanda man zafin ƙara shafa miki. A'a ba na so. Sai ki kira min Audu ya zo ya kai ni asibitin ƙashi a duba hannun nan. Shikenan. Fara a kai ni asibitin ƙashi. Haka kawai. Ai.
Yaya Audu. Yaya Audu. Yaya Audu. Lafiya? Me yake damun ki? Ki zo ki rika buga min kofa. Ina magidanci, ki firgita ni ki firgita iyalina. Me ya faru? Ni duk ba ma wannan ba fa. Wallahi zuwa ni in gaya maka jiya kwata-kwata ba mu rintsa ba mu bacci ba. Hannun inna ya tashi sai zugi yake mata. Ta ce in zo in gaya maka. Ta so ka. Mu je in kai. Wa alaikum assalam. Sannu ina. Audu. Sannu ina. Sannu Audu. Sannu ya jikin. Da sauƙi ka zo ka kai ni. Asibitin ƙashi za ka kai ni. Yana damuna sosai wallahi. Inna ba wai na ƙi na kai ki asibiti. Ba ni da kuɗin da zan kai ki asibiti. Ba ni da ko sisi da zan kai ki asibiti in siya miki magani. Shi ne dalilin da yasa inna ban kai ki asibiti ba. Hey yaya. Ya Hausan baka da kuɗi. To shi kenan saboda baka da kuɗi suka kyale mahaifiyarka tana fama da ciwon hannu? To tsaya, in hannun kuma ya riɓe fa. To jaba. Kin sa baki ko? Duk abin da ya faru da inna baki bace Sila? To na ji ni ce Sila. Amma ko menene ma ya faru matarka da babarta ai su ne suka janyo komai. Saboda tsabar kuma kai baka da zuciya shine ka bita, kai bi ta zaizai ka je ka dawo da ita. Kin ga idan na ƙara jin bakinki a wannan maganar sai ne miki mugun duka a ɗakin. Ina, Allah ba da sauki. Ba wannan nake bukata ba. Ni dai na ce kawai ka in dai na isa ka zo ka kai ni asibitin ƙashi. Kawai a duba hannun nan. Wayyo, wai! Sannu ina, dan Allah, sannu ina ya haƙuri, sannu ina. Insha Allah yanzu nan zan je in zo in fafutuka in zo in kai ki asibiti. Sannu ina. Sannu inna. To yayi ka tafi mana. Sannu ina Allah ba ki lafiya. Kai akan wanne dalili kuke tsangamar Binta Kabir? Yarinya ce ta rena mun yau. Ta rena ka. Yasa. Waye kai? Ba kowa ba ne ba. Akan dan an ba mu homework ba mi ba shine take mana dariya. Ga ku samari iya samari duk wanda ya gan ku ta zai kwakwalwar ku tana ja amma ya mace ta zo ta fi ku kokari a karatu. Ba dole ai dariya ba? Ba ƙarya suke min ni ban musu dariya ba. Ke suwa suke miki ƙarya? Mu za miki ƙarya? Kai su des. Za ta yi maka ƙarya ne? Kuna tare yarinya kuna cin zalunta? Tun da malama Surai ta tabbatar da laifin da suka yi, ai ya kamata school authority ta ɗau matakin da ya dace. Mala Abubakar, ai insha Allah za mu ɗau mataki tsatsaura a kansu. Za mu ɗauki matakin da ya dace. Malama Suraya, je kira min discipline masa. Ya zo duk ije ya sa duk wani ban ɗaki na makarantar nan sai sun wanke shi yanzu. Sannan su dawo. Ma'aika iyayensu duk su zo kowanne mu gaya wa ubansa abin da ya sannan mu hukunta shi a gaban ubansa. Gaskiya. Ba za mu lamunci wannan sakarcin ba. Fesa. A'a. Dalin ina zuwa haka ba sallama yau kuma. Jikin inna ne ya mugun matsa shine yanzu zan je asibiti hankali na a tashi ki. In je in nemo mata magani inda. Hai, in ban da inna ma da raki ba. Ina wannan maganin da ka kawo mata na zafi ta ɗan rinka shafa mana ta gani. Bilkisu? Na'am. Tsohuwata? Yanzu in tsohuwar ki ce za ki faɗi haka? Duk duniya ne ba da kamata. Albarkata nake nema. Gaskiya ba ji daɗin wannan makara. Wow! Yau ba kasuwa. Ina so ki sani ki tabbatar yau cewar tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah.
Ta faɗa ta sai ce su jaɓa ma sun sa baki. Haka ne ashe. Gara ma ni ina da mijin. Ai da mijina nake. Iyi, da mijina nake yi ba da mijin ba. Kuma ina da miji. Asiya. No. To. Yana kin zauna kin yi jigum haka? Wallahi dada ce ta kira ni yanzu take faɗa min wai jikin babba ya tashi yana ciwo sosai to shi yasa nake so in je in duba jikin nan shi. Subhanallahi. Allah ya sauke. Amma ina ganin me zai hana ki bari goben Allah ya kai mu sai mu je tare. Ko? Ai kamata ya mu je tare. Me yasa ba za mu je yau ba? Kin gane ki sai yanayin abubuwa. Ayyuka ne ina da meetings daban-daban a office. Akwai yan abubuwa a gaba na yau dinnan. Amma dai Allah kai mu gobe sai mu je ko? Ni wallahi wannan makamin ta ga kullum ba na samun lokacin ka ce wannan ka ce wancan. Kin san sabon gwamnati ce. Yanzu muka fara mulkin nan dole sai mun sassaita ko ina ko? Amma insha Allah komai zai daidaita. Sai kin gaji ma fa da ganiya. Allah ya sa. Yawwa. Amin amin. To, in su ma sai kina na maski. Lala? Okay, to abin da za a yi bayis kawai ku gabatar da komai in ya so daga baya sai ku bani feedback. Yawa to za ta je, na gode. Agogo sarkin aiki, kullum aiki, aiki, aiki. Na gaya miki an kusa zuwa gurin. Ki zo abinci ki ci tare. Za mu je gobe insha Allah kuma zai warke. Allah ya sa. Yawwa. Alaikum salam. Oh boy, da na ga kana ta pronin face haka kamar wani abu na damunka. What's popping? Haidar, malam ne ya zo da sanyi safe ne ya daga mu hankali. Ya zo ya nuna magana aure na da Humaira tana nan ba fashi sai an yi ta a lokacin da aka sa. Wow, masha Allah, congratulations. Dama ba auren Humaira kake so kai ba? Kuma an ce ba za a daga ba abin a taya ka farin ciki ne ko abokina? Da alama dai baka fahimci abin da nake nufi ba ko? Gaskiya ban fahimci abin da ke nufi ba, sai ka ƙara wayar min da kai. To, malam ne ya zo. Ya tambaye ni ake cikin maganar auren Humaira. Na nuna mai ni gaskiya ina so a daga auren nan. To shine ya nuna nayi in convince din shi ya yadda. Ya nuna shi gaskiya sai an yi auren nan a lokacin da aka sa. Ko kai meye dalilinka na son a daga auren? Ni a tunanina idan na samu lokaci shine zan samu damar shawo kan Stephanie ta yadda a auren nan da Humaira. Saboda ni gaskiya bana so a auren nan ta ga kamar na wulakanta ta ne akan auren wannan yarinyar. Kana da valid reason saboda musamman yadda Stephanie ta dauki zafi akan wani al'amarin. Tana buƙatan a lallaba ta kuma a tausasa ta a shawo kanta cikin sauki. Amma kai yaushe kake tunanin cewa za ka iya convincing ɗinta har ta iya zama raɗaɗin ya sauka? Nan ba da jima ba da insha Allah. Saboda ni gaskiya na san Stephanie tana sona sosai. Kawai dai kishi ne irin na mata kuma take fama da shi wanda ba za ka raba su da shi ba. Shi yasa kawai nake mata uzuri. Amma zan ci gaba da haƙuri in ci gaba da bibiyarta har lokacin da zan ga na shawo kanta. Ko ina ganin a shawarce malam mutum ne mai sauƙin kai
kuma na tabbata idan ka nuna mai kyakkyawan zuciyanka akan dalilin da kisa kake so a ɗaga bikin zai fahimce ka. Don haka ka same shi ka sanar da shi dalilanka na da yasa kake so a ɗaga wannan bikin. Na tabbata zai mai baka dama a ɗaga din. Haka ne. So dama ni ma tuntuna abin da nake tunani kenan. Ina ta so in samu hanyar da zan tunkare shi in mai magana nan, amma wala ina tsoro. Amma tun da ka ƙara min ƙwarin gwiwa yanzu, to abin da za a yi kenan. Kawai zan je in tunkare shi mai magana. Kuma insha Allah zan mai bayani kuma zai fahimce ni. Insha Allah. Na gode aboki. Yayi kyau. Insha Allah. To aikin. Wallahi alhamdulillah. Gashi nan ina ta kokarin yi round up. Yaushe ka tafi gida? In the next 1 hour. To ka gama sai mu tafi ko? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah Haruna. A kofur. Assalamu alaikum. Kofur Audu kenan. Allah Haruna. Haka ce ya me jikin kuma dai? Wallahi alhamdulillah. To jiki ba za mu yi wa Allah ƙarya ba sauki. A'udhu billahi. Wallahi tallahi magungunan da ka bata. Wallahi san ba sa mata aiki. Jiya ma haka ta kwana tana ta ihu wayo ka faɗin ta wayo hannu. A takaice dai jiki ba sauki. A'udhu billahi. Kofur Audu. Wai mantawa kai tun a ranar na gaya maka cewa pain reliever na bata wanda shine zai rage mata raɗaɗin ciwon da take ji. Bayan kwana biyu in har ba ta samu sauƙi ba, a gaggauta a kai ta ga likita. Wannan shine ka'idar ai. Allah Haruna ni yanzu ina na ga kuɗin da zan kai ta asibiti. Ni yanzu dawowa ne ka ƙara bani wasu magungunan masu zafi masu ƙarfi. In ya so in je in kai mata in Allah ya sa ta tashi shi kenan. Audu, yanzu ta yaya za a yi in ƙara maka wasu magunguna? Kawai shawara ɗaya zan baka. Ka gaggauta ka nemi kuɗi ka kai mahaifiyarka asibiti. Dan Allah ka taimaka ka bani aron kuɗi in kai ta asibiti. Idan ya so idan ta samu sauki na samu kuɗi sai in zo da kuɗin maganin da wanda karanta min yanzu sai in zo in biya ka. Yanzu Kofar Audu, ina naga kuɗin da zan ranta maka. Ai kuɗaɗe na gaba ɗaya kaf suna haɗin 'yan bashi irin ka. Yaro fa da shago na koma. Ko ina ya rami ba magunguna. Idan baka haƙuri. Ya haƙuri. Your Excellency, ke ce a General Hospital na daɗin koyo? You're welcome. Ya aikin? Alhamdulillah. Sannan ke daɗe barka da shigowa. Ya masu jiki. An wani lafiya. Sannan da haihu. Ko za mu shiga daga office? No, ba sai mun shiga ba. Dama mun zo mu bincike ne akan outpatient card da ake muku supplying duk wata, ban san waye ne in charge ba. Ba ni bace ba, Zainab ce. Bari in kirawo miki ita. No. Kawai ki kai mu office ɗin haka. To shikenan ku zo mu je. Allah tsare. Hello, yaya Haidar? Hello Saratu. Fito kofar gida, gana hanyar gidanku. To gani nan zuwa. Gani nan.
What am I saying dan Allah? Every month muna bada at least 1,000 outpatient card zuwa asibitin nan. And what am I seeing here? Barely 2, 3, 6, 5? Kuma ya kamata a ce at least 30 to 33 ana bayarwa every day for 30 days. Ina sauran suke? Ranki da abin da ake kawo mana kenan ba su da yawa. Har yanzu bai explaining ba, ina sauran suka yi? Abin da ake kawo mana kenan, kuma ba a ganin likita sai da kati. Shi yasa muke kawo nama a ciki. This is unacceptable. We're trying to fight corruption from the top. Duk wani wanda zai kawo mana problem a wannan gwamnatin, we're going to take him out. Ai ni zan so a ce an kama wanda yake da hannu dumu-dumu a wannan abu. Ya Haidar. Sa'adatu. San da zuwa. Yawa Sa'adatu, ki haƙuri na zo na dirar miki ba tare da kin san zan zo ba. A'a babu komai wallahi me ne wani bana haƙuri. To ga wannan. Ya Haidar, wannan fa. Wallahi na je mamami shopping ne sai na ga kayan na ce ya kamata in sai miki watakila su miki amfani. Ya Haidar, ɗawaini da kake da ni ta yi yawa wallahi. Ba Sa'adatu. Me a ciki? Da ke fada gimbiya kusan abu ɗaya ne. Dan na yi ɗawainiya da ke me yi. Ya Haidar, na gode. Allah ya saka da alkhairi. To amin. Yawa, ya Haidar, dan ina son dan Allah ka taimaka min ka nema min aikin yi dan Allah na gaji da wannan zaman banzan da nake yi. Sa'adatu me zaki da aiki? Kinga. Bari zan ci gaba ɗaukan ɗawainiyanki daga yanzu har zuwa lokacin da za ki samu mafita kin ji? Na gode. Allah ya saka da alkhairi. To amin. Bari in je office. Maybe nan da kwana biyu insha Allah za ki ƙara. To shikenan, na gode. Yaya aka yi abokina? Flashin kake taimun. Kai dai yi haƙuri abokina. Kaga ina ta danna ma flashin ko? Aminina ina cikin matsala. Wace irin matsala kake ciki? Mahaifiyata ce a kwance a gida kafaɗar ta gurɗa ba lafiya mutuwa yanzu ko an jim. Garin yaya, Kofar Audu? Ka san Murja da Bilkisu ba sa shiri. Kullum faɗa sai ka ce kaji. Shi ne ta haɗo su har da duke-duke da dambe. Shi ne inna ta zo za ta raba. Murja ta kai ta kawo Bilki duka ta goce ta dake inna a kafaɗa ta gurɗan mata da kafaɗa. Yanzu tana ina? Tana gida a kwance. Na sai wurin Haruna Hajin na karɓo mata magunguna ta sha amma jiki ba sauki an ce sai na kai ta asibiti. Haka ya kamata. To abokina dan Allah dan Annabi taimaka ka bani aron kuɗi in kai mahaifiyata asibiti. Kofar Audu. Na'am, amini na. Wallahi ba ni da kuɗi. Ka san rashin lafiyar nan ta mahaifiyata. Har yanzu ina saya mata magunguna. Shi yasa ba za ka same ni da kuɗi a gurina ba Kofar Audu. Amma fa dakata. Na ji ba ka da kuɗi amma kana da halin da za ka taimaka mu. Ka taimaka min dan Allah. Ka bani aron uniform ɗinka. In fita operation ɗaya zan fita rak. In samu abin da zan kai mahaifiyata asibiti in siya mata magunguna. Kofar Audu. Na'am. Wannan abin da ka zo da shi yana da matuƙar hatsari. Shi ya sa wancan karan ma da ka zo ban baka ba, saboda hatsari ne babba. Wallahi amini na idan mahaifiyata ta mutu babu wanda zan yi blaming sai kai.
kai zan rika kallo a matsayin wanda ya kashe min mahaifiyata. Ka cire ni ka ceci rayuwar mahaifiyata Miraba. Ka yi wa Allah dan manzon Allah Miraba. Ka taimake ni, ka taimaki rayuwar mahaifiyata. Salamu alaikum. Rayuwa kenan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To, Sa'adatu. Na maja iya. Ayyo Allah na. Ni nan zan zauna ma. Aba Sa'adatu. Ya albarka irin ki. Kayan koli kika fara ko ki gaya mu? Wai kayan koli. Ba sana'ar koli na fara ba. Ya yi haidar ne ya kamun kayan arziki. Oh. Wannan Allah Ubangiji ya mishi albarka. Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Amin Allah. Wannan toshi haka? Toshi kuma Hajiya iya. Mana. Saurayin gimbiya ne fa. Au. Saurayin gimbiya. Ke baki san zabuwa na komawa kaza ba, kaza wata rana kuma ta koma zabuwa ba. Ke baki sani ba? Cap idan. To lalle baki san sai nan gaba za ki gane. Allah ja iya. Allah kuwa. Kin san abin da ya kawo ni gidan nan? In ji ya magana Bintalo. Tana tafiya makarantar nan koko ba a zuwa makarantar. A gaskiya maganan gaskiya ji iya tun daga ranar bata sake fashi ba. Alhamdulillahi, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Wallahi saboda zuciyata ta ki zama guri guda. Shi ne har na kira Alawiya a waya. Na gaya mata. Shi ne hankalinta ya tashi. Shi ne na ce bari in zo dai in tabbatar. Kash, Hajiya iya. Da baki faɗa mata ba hankalinta sai ya tashi. Aiko na riga na faɗa amma ba komai. Zan sake kiranta. In gaya mata Bintalo na zuwa makaranta. Yauwa Hajiya iya ki taimaka ki haka da kin ga sai hankalinta ya kwanta. To yanzu a cikin wannan kayan me nawa? Hajiya iya kenan dauki duk abin da kike so. Dauki abin da? Me kike so ki dauka? Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yan rainin hankali, ashe za ku zo, ai na ɗauka ba za ku zo ba da na ga rana ta yi. Injuwa, wai faɗa miki. Inji ni. Haba amarsu ta ango, ai tunda muka yi miki alƙawarin za mu zo to fa za mu zo din. Kin ga duk gaggawa ki da aika bari. Ina wata amarya ko lefe ba a kawo ba. Dan ba a kawo lefe ba zai hana ɗaura auren ne? Kin san malam ba ruwan shi da bid'a. Da an biya sadaki ɗaurawa za a kai yarinya ɗakin mijinta. To ta Allah ba ta yake ba bakin ke sari ɗanyen kashi. Kar ki zo ki mun wannan bakin. Ba wani mugun baki. Ai gaskiya ce. Ina Umma take ne mu gaisa? Umma ta je dubiya amma yanzu za ta dawo. Ina aurata mu take? Ban yi ba. Kin ma isa kya fara? Kinga, na yi awara amma dan ita ne. Na yi yankakin ga kabeji da karas har da albasa da yaji duka na haɗa muku. Zo mu tafi ƙyale. Wayyo daɗi. Har yawuna ya tsinke ko da ba a so dai a bani kuma dole sai na ci. Ku shiga gani nan. Assalamu alaikum. Sauka a hankali inna. Inna sannu? Yawwa.
Na ji an ce jiya hannu ya hana ku bacci sannu. Ke Bilkisu, kullum ina mai gargaɗin ki ina ja miki kunne akan innata. Innata ba sa'ar wasan ki bace ba wallahi. Ki shiga hankalinki. To, kun fara ko? Kun fara. Ba zaman lafiya. Jarababbu da me za a ji? Da wannan yanayi da ake ciki ko kuma da wannan hali ko kuma da me zan ji da fita neman kuɗin da za a kai ina asibiti. Ka ji wata magana fa da kake yaya. Ka zo nan kana yi wa mutane ihu kana wata burga banza burga hofi sai ka ce magidancin gaske. Oh, da magidancin ƙarya ne ni kenan. Shut up your mouth. I'm dealing with you. Saboda haka ki shiga taitayinku ko in ce ku shiga taitayinku. Na kawo ƙarshen wannan hayaniyar da kai domin an maida ni aiki na a yau. Saboda haka duk wanda ta sake min hayaniya a gidan nan a sal za ta kwana. Madam, ga wannan uniform din na. Amma dai ban da ni ko Audu. Haba ina, ai da ɗan arziki ai ba ya rufe uwarsa ba. Ina ba kya cikin wannan dokoki da na kafa. Wannan dokokin akan jaba ne da kuma bulki. Amma ke ina, ai ke ina isef. Madalla Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a. Isef ina. Allah ya tsare. Na zo mu tafi. Ki bi ta hankali. Mara neman albarka. Kin sai da nake ji da ina kamar kwai. Sanne ina. Na auren mako ta so. Ke Humaira, chatin din nan da kike yi ya isa haka nan. Ya za a yi tun da suke haɗa mu da kwana a warke kuma ki koma gefe sai da na dannan waya kike. Dan Allah ki ajiye wayar nan. Ko yaya Firdausi? Yo to ni na ruwana tunda na samu abin da nake so. Da kwana tana chatin ɗinta ma. Ni awarar ta ma bata yi min ba. Bata soyi ba sosai. Wallahi shi yasa Firdausi duk halinki wani lokacin nake ƙaunaki saboda kanki baya kullewa. Dalla malama kin ga ki ajiye wayar nan mana mu yi hira. Haba dan Allah ya Nasir ne kuma yanzu aikin gare ba zan kyale shi ba ko? Haka ne kuma. Wai yaushe zaki haɗa mu da yayi Nasir ɗin nan ne? Kullum sai jin zancen sa muke amma ba mu gan shi ba. Wallahi ya Nasir kuma aiki ne ya masa yawa kullum yana cikin sabgogi shi ya saka. In ga ba wani sabgogi malama da an yi magana kice sabgogi ki kira shi a waya kawai mu gaisa. Wallahi ba haka bane Firdausi aikin san dai ba zan miki ƙarya ba. To ki kira shi mana yanzu. Ya zo mu gaisa. Hello? Assalamu alaikum. Ya Nasir dama ƙawayena ne suka ce suna so ka zo ku gaisa, wai ba su taɓa ganin ka ba. Mu da muka ce ka zo mu gaisa saboda ba mu taɓa ganin ka ba ta so mu ganka. Ni kuma na ce aiki ne maka yawa shi yasa ba ka samu dama ba. To yanzu ake so na yi. So muke yi ka zo mu gaisa mu san juna ko ba haka ba. Ku yi haƙuri yanzu haka yana cikin wani uzuri. Maybe next time. Shi kenan sai an jima. To na gode. An girma ta. Waye janyo mana ai dai ku kuka janyo mana tun farko sai da na gaya muku na ce mu haƙura da kiran shi baki yanzu haka yana gida. An girma ta. Bari ki gani ma. For God's sake ya za a ce haka. An ce mana asibitin daɗin kowa, asibitocin daɗin kowa da ke garin daɗin kowa gaba ɗaya ana raba musu katuka guda 10,000. Amma yanzu gashi mun duba mun gani gaba ɗaya kati 2,000. Mutanen garin daɗin kowa mutum 2,000 ne? Ya za a yi haka? Wai ta ya za a ci gaba? Kowa cuta kenan? Ya za a ƙasar na ci gaba a haka wai? I'm highly disappointed wallahi. Haman gaskiya it's rather unfortunate and ni da kaina I am so disappointed because abin da muka je muka gani gashi nan dai. And I'm beginning to get scared. Ni da kaina na fara tsoro cause hanya ku mun za mu iya
sauke nauyin alkawarin da muka ɗauka gaban mutane? No, Mr. Chairman. Bai kamata ku yi saurin karaya ba. Shi dole ne in za a kawo gyara sai an sha wahala. Wannan duk ba matsala ba ne ba. Kawai a ci gaba da jajircewa. To wallahi barka ji. Bais, in dai haka ne, za mu ɗauki mummunan mataki, za mu ɗauki mataki na ba sani ba sabo. Duk wanda muka samu da almundahana, a garin daɗin kowa, wallahi ba za mu bar shi ba. Ba wanda za mu ƙara ɗagawa ƙafa, ba sani ba sabo wallahi. Duk wanda ya yi abu makamancin wannan za yi masa daidai da abin da ya yi wallahi, kowa ya shi. Amma ba zai yi ba haka. We'll get it right in Allah yadda. Yawwa, oga. Ina ka shiga ne tun safe nake ta neman ka ina ta sintiri. Kasuwa na je. Kasuwa oga? To. Oga, na zo maka akwai abin da nake so in gaya maka na ga sai kana shashare ni. Na zo maka da zancen alheri ina so in gaya maka oga ya kamata ka saurare ni ai. Tallau so kake ka in bar abin da nake in saurare ka? To na bari. Yawwa. Oga kenan. Dama ɗaya daga cikin burika na ne Allah ya cika min. Shine nace bari in zo in gaya maka. Mun daidaita da Zubi za mu yi aure har mun sa rana. Tallau kenan. Ina ɗauka ma wani labari za ka bani wanda zai taimaki rayuwarka. To babu koyi. Allah ya bada sa'a. To amin oga amin. Kuma oga kai nake so ka min alwali saboda duk garin daɗin kowa ba da wanda ya fi ka. Kai ne wali na ranar ɗaurin aure. Allah ya kai mu sallau. Oga maganar gidan nan nake yi wanda ya fi na Alhaji Buba. Wai har yanzu ba a sami gidan bane oga? Salamu alaikum. Amu alaikum salam. A'a kai. Lantani. Lantana. Na gaji a kasuwar. Lafiya lau wallahi. Bare da nake so lantani mai laushin gaske na 200. Wallahi biredi ya kare lantana. Kash. Ya aka yi haka? Wallahi yau da wuri ya kare ni biredi. Ani a tunanina a gurin ka zan samu biredi war haka. Sai dai da mai idan Allah ya kai. To ba damuwa bari in jarraba wurin kantin Isa ko wurin samu. Za ki iya samu a can. Ba damuwa na gode. Yawwa to sai an jima. Yawwa. Hai oga Allah ya halitta a wurin nan. Kai ya kace sunanta? Wannan da kake gani bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane ta faɗa. Haba. Wannan da kake gani wannan mai kira tantan din. Lan tantan. Lan. Haba oga. Ai karka ba da maza oga. Babu wata mace da tafi karfin namiji musamman ni da nake da 'yan kuɗi na aljihuna. Tallau, ni fa da na rintsa idona ban ga kyan makanta ba fa. Ni na gani oga. Ai sai na so sai inda yake min kaikayi. Wannan da ka gani ita ce cikon ta biyu na. Amma da alamu kwakwalwarka ta musu. Ai ba iya kwakwalwata ba har zuciyata duk sun haɗu sun motsa oga. Yanzu dai gaya min inda take. Ban san gidanta ba. Oga santa nake yi binta zan yi wallahi. Sallau. Ai haba oga. Sallau. Oga. Sallau. Kai. Lantan. Nana da Firdausi. Kun san dai ba zan yi nisa ba saboda kun ga umma ba ta nan. Ba komai Humaira, mun gode da ɗawainiya sosai. Babu komai.
Amma dai ki faɗa wa yayi Nasir muna fushi da shi. Idan ya zo siyan baki sai mun rama. Sai ke kuma fa. Me zan ce kuma? Wai kina nufin shi ne wancan? Kai amma fa ya haɗu. Dole ki dinga ɓoye shi. Ai kuwa da gaskiyarki. Sannan ku yan mata. Yawa sannan ka. Yawa sannan ka. Yaya, wai daman za ka zo? I just want to surprise you. Ku ne kawai amarya ta? Mu ne ƙawayen nata. To dama zuwa ne in wanke ta. Ai kuwa ta fita soso da sabulu. Ga Nana, ga Firdausi. A dama su ne ina ta jin labarin sai abin taɓa ganin sa ba dama. To ai gashi yau ka ga mu. Amma dai ba tafiya ba ba. Insha Allah yanzu ma ku Maira, bari mu tafi. To ku tsaya rage muku hanya mana. Kai idan ka kai mu yau gobe wa zai kai mu? Gobe ma Allah zai kawo wani mai mota wanda zai rage muku hanya ai. Amma dai yau mun hutashe ka za mu tafi. Maira, sai mun yi magana. Sai an jima ko? Ku gaida gida. To ku gaida gida. Bye bye.